da Allah idan wannan shine farkon zuwan tashar mu na farko, ku danna liking, ku yi subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi liking, ku yi sharing don ci gaba da kawo muku waɗannan shirye-shirye masu ƙayatarwa da kuma abin da halin da duniya take ciki. To gaba da gaba dai gashi ana ta miƙo gaisuwa hakimai da dukkanin mutanen da suke cikin fada wanda ake tunanin fada ta rabu gida biyu. To har kawo yanzu dai ana ta dambarwa harkar nan ta gidan sarauta a da ke jihar Kano. To a yanzu haka dai kotu ta ƙara dawo da waɗannan sarakuna domin tabbatarwa da cewa wannan ƙara da Aminu Ado suka shigar da shi da sarkin dawaki ta gamsu, kotu ta dawo da sarakuna na jihar Kano. To amma dai mai girma Kwankwaso har yanzu tare da shi da Abba Kabir Yusuf suna nan suna ta ƙara shirye-shiryen ƙara tabbatar da mai girma Sunusi Lamido Sunusi a yanzu haka halin da ake ciki. To har kawo yanzu dai a tashar mu mai suna H Hausa TV don kawo muku wannan shirye-shirye, kar ku manta ku rika danna subscribing kuna danna alamar ƙararrawa a tashar mu mai suna H Hausa TV.